masu barkace ta da dama na sirri mi ta yabo ga annabi wanda ya yokuce garkuwa ga halitta babu kamar sa annabi ni na tabbace a kula mai ilaho a ba mu kariya daga sharrin zamani. Rabbi dahi salati gun sayyidul wujud muradin zuciya alihi ashabu shirfa a baitin dole na sunfiya kausar na baraka ya faɗi makiyar da ki ba mu bibiya ki kula ma aje mu ki tabbatar da mu kowa na zamani.